shine duk idan mutum yayi wannan aikin an kama shi da laifin sai masa kula da dari ba haye kusan kowa na yi wallahi har ya zama normal abin ya zama ruwan darasi ne dai dai ku daga cikin al'ummar musulmi mu bire wadanda Allah ya kike yana so su kuma ina ake laifin yau shi da banda ga yace ta ce za a yi kula da zina wai ta ma ta baga ni kai ba ta baga ni an bana kula da zina ko ashe ba a zinar ana yi ba ran da ba a yi ko amma ba a hukunci Allah zai kuma mana idan haka kawai ba a yi wa bari sai da fada Allah ya fada az-zaniyatu waz-zani mazinaciya na miji kankanuwa ko babba inda ta kai sunnul buyu ta balaga ta isa haddi waz-zani da mazinaci na miji komai girman sa komai arinta sai dai ya balaga in an kama su da laifin zina fajiri bu kullu wahidin min huma bi atajalda kubulali kowane ɗaya daga cikin su bulala dari kaje bulala na dari idan kan da kace fajiri bu daga aljildu ne dai aljildu fata aljildu fata na kace jale da huma na ya jiki fatar sa ra'asahu ya jiki kansa fadanahu ya da kici ciki ka gane eh ya da kici ciki ka gane fadanahu ra'asahu jale da huma daga aljildu ne amma asalin bulalar da ake bugun da ita sunanta ne eh sunanta as-sawtu sanan shike da ne wani ya kalle fajili bi kulli wahidin minhuma ya tajalla kubulalu kowane ɗaya daga cikin su bulala dari kada ta akhurukum bihi ma ra'afa tarku kuskura ar-ra'afatu tawzayi ya kama ku bihi ma game da wadannan masna kan guda biyu fi dinillahi in za a yi hukuncin Allah ballata na wuce sa ku da ku in za ka saki kai bugu ka saki ka bugu wannan bulala ta ka duk ma zan iya dauke wallahi ma ai asa asa ta kami a matsayin amata asa ko da mu a ayi menene kai za ka wa Allah kuskure ma na'am dan kuwa kai abin Allah ce tai ko amma za ku haka ne in kuntu tu'minuna billahi wal yawmil akhir in dai daga cikin ku kuna imani da Allah da kuma ranar lahira idan an tashi kula da za a sa daki a rubi irin yadda ake yi yau da yawa billahi yau in za a yi kula da wannan daki ake shiga a yula na ni na taba gani wannan daki wannan daki za ka ga an shiga za ka ga ana kula da aboye in kana son gani wai ka leka ta kaga ka ga yadda shi Allah ba haka yace ai ba ci wai wal yashhad azamuhuma qa'ifatun min almu'minin azamu ta qa'ifa ta mu'minin sun ta ta azamu gani yadda kai dan ya zama mai ibra ya zama izina ya zama abun kula ya zama gani ga wani eh shi wani sura Allah dan haka ake bukata amma kun sada ki kun rufe kun yi kula da kuma kula da ma wani kare da kuke wa sai kula ga jama'a ba wani yanzu da ake ba kula da yan uwa mutum tsoron Allah mu tabbata dokokin da Allah subhanahu wataala ke kura mana ka kalli ayar ba ka kalli sura daga mu da ka sura daya ko kuma aya daya ka ba ka fara kawo ka kuma yi ka kalli ne tsakaninka da Allah tsakaninki da Allah tsakaninku da Allah waɗanda nake yi su sun sani shin kun taɓa yin zina ko ba ku taɓa yi ba laifi ne ko ba laifi ba idan ka taɓa yi ba wanda ya san kai ka tuba ba dole ya baka bulala idan ko muka kama ka kane to za mu dan ka tawaje masu hukunci ba muke yi ba muke yi ba masu hukunci na nan ya rage na su in sun maka falilla da mun ma ba su maka ba mu ne mun kare abin da aka dora mana amma dai kafin a kama ka dawo ka duba ka bari sannan kafin a kama ka duba duba ki bari me ya hattara da ta ka san san zinar ka zama kina a yau matan aure na yi zawarawa na yi yan mata na yi samani na yi magidanta na yi tsanyi na yi wannan ba ta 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 ba ta